Nurwanu danfasteh ne mai tsoron Allah ne shi. Nurwanu danfasteh ne mai tsoron Allah ne shi. Almaloku alƙudusu Allah abin roƙona, Allah ka da ɗan basira in yo baitocin nan. Waka da danfasteh ce Allah ka ban ikon nan, san zuciya Nurwanu wallahi baya da shi ne. Ko kana da ko baka da Nurwanu za ya baka. Nurwanu yana da kirki ga roƙon alƙawalinka, in ka to bai baka to kaje ka binciki kanka. Ba bare ba ɗan gari Nurwanu za ya baka. Cikin dubu na jama'a Nurwanu lamba ɗaya. Jama'a ku tambaye ni me yasa na ce lamba ɗaya. Kun san ina da dalili shi yasa na ce lamba ɗaya. Zama da maɗaukin kanwa shi ke sa kai garin kai. Nurwanu yana da tsari akan al'amarin shi, duka ayyukan da ke yi sai ya sa nazarin shi. Nurwanu yana da ilimi ya iya zama da mutane. Allah abin tsoro ne, dan adam abin tsoro ne. Daddan mugu ne shi damar kai ke fajiran nan, ya samu ya sarbe ka ya barka cikin dogon nan. Ya sa ka ji kunya gurin shi ya cika kenan, domin kai ka rike Allah Nurwanu ka je ka huta. Tunda ka rike manzanka sallah da salati kana yi, ba kai ba shiga kunci har ma zakka kan nayi. Allah shi ne ya baka karke amana kaji, Allah zai sa albarka Nurwanu kai dan sa'a. Mai yi maka wannan waka Yousufa nake nabatullah, ba ilimi da yawa in na tashin wake na sai in duba alƙibla. Allah da manzan Allah su ne abun fahari na, ba dare bale kuma rana. Magiyanka kaye gabansu je ka yi lamarinka, inna masoyan naka barke su da hannayenka. Ku yi hudodin arzikinka jama'a su ne shaidarka. Allah ka samu dace ka haɗa mu da annabi manzo. Allah kalinka salati a gurin mafi albarka, manzan mu daga amina na saman kudura labbaika. Mai sirrin linka ilaika ƙaunarsa muke ba shakka, alaika sa da sahabu na annabi kun daga tuta.